taso mu dauko Ramadan, ku taso mu dauko Ramadan, hayya hayya goro hayya hayya goro fadakarwa da tunatarwa ga wanda daga Allah ya wadata tunda Allah ya baka Allahu ya bambanta ga mai rabon samun lada ga watan samun lada watan Ramadana watan lada watan da ake aikin lada mu yi azumi mu yi sadaka mu gyara kalaman bakin mu kiyaye gani da idanun mu sai Allah ya shigo lamarin mu in kana da shi wai ga baya ga wani can ya ja baya rashin shi ya sa yayi baya watan samun yancin bayi Allah samu rabauta amin mu ga ilahu muke fata bukatun mu maza da mata Allahu ka ba mu amin ka ba su ba sa ba mu Allah ka tsare mu makiyan mu su gan mu daukaka ilahu ka ba mu albarkacin watan Ramadan. Happy Ramadan, Happy Ramadan, Happy Ramadan. Fasting period, we are happy. Azumi ya zo, we are welcome. Dan akwai lada, tuni mun gane babatun walsa, ai ta warke. Azumi ya zo miyo sadaka domin lada. Maybe you must become leader. If you have a 5,000, you can give charity 1,000. Karka ce wai kai ba me shi ba, karka manta ai ka fi waɗansu. Allah kai ma zai buɗa ma dan alfarma ta watan Ramadan. Ta watan Ramadan, Abubakar, Idris, Faskari, mai aski, shawara, zan baka bana kar da ka kai Ramadan basket dan ko jansi ni ba zan ba. Small lady ce ke so na, a fuska tana nunan kauna, wai dan in kai Ramadan basket domin ta ga end of my pocket. Ku sauraron ku ji siffarta, yarinyar gaba duhu siffarta kamar ma yar aduhu, cikin ta kamar masara a buhu, bakin ta kamar baicen murhu. A hakan zan kai Ramadan basket, ai gara na je na yo sadaka domin Allahu ya buɗa man dan alfarma ta watan Ramadan. Ta watan Happy Ramadan. Ramadan.